الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه أحمده سبحانه على نعمه السوابق وآلائه البوالق الحمد لله كم فينا لكالكنا مواهب ليس يحصى شكرها أحد الحمد لله حمدا زاكيا الأصري مردد الذكر بالآصال والبكري نحمده تعالى حمدا إكلاس على حسن الكلاس ونشكره على الفضل والجود والإرعاس لو برينا الأشجار أقلام شكر ومداد من دجلة والفرات ما أتينا بذرة من جلال أو شكرنا آلاءك الغامرات أول آخر علي غني كيف نحصينا أما أكل وافرات فيا ربي صلي وسلم وبارك على من تلقى القرآن من لدن حكيم أليم الذي ولد يتيما وعاش كريما ومات عظيما وبعثه اللهم مقاما محمودا صلى الله عليه وآله وسلم أما بعد السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته muna godewa Allah madaukakin sarki mai kowa da komai subhanahu wataala shine ahali na godiya a kowane lokaci muna gode mashi a bisa ni'imarsa da ya mana ta musulunci muna gode mashi a bisa lafiya da ya yi mana muna gode mashi subhanahu wataala a bisa kaddarawa da ya yi na sake saduwar mu da ƴan uwa masu albarka a wannan masallaci mai albarka din da ke cikin wannan jami'a dan ba da daya daga cikin abin da yake wajibi ga dukkanin kowanne musulmi to muna godewa Allah subhanahu wataala akan haka sannan muna roƙon sa muna tawassuli da sunayen sa kyawawa Allah ya karbi ibadun mu gaba daya Allah kuma ya bamu dacewa Allah ya bamu yi daidai da kuma cikawa da imani muna addu'a waɗanda suka rasu a cikin mu a wannan mako wannan wata a wannan gari da duk inda musulmi suke muna addu'a Allah ya ji kansu Allah ya musu rahama Allah ya gafarta musu marasa lafiya cikin mu muna addu'a Allah ya ba su lafiya Allah ya sa ya zanto kafara ne gare su mu da muke da lafiya Allah ya inganta lafiyar mu a duba da lokaci ya ja kuma lokaci ya kure zan dan ja hankalin mu akan abubuwa guda biyu amma in mun dunkule su za mu iya kira su da abu kwaya daya jallin jall a cikin abubuwan da nake so in fada ma'ana duk abin da zan fada yakan iya komawa ne ga wannan abun kwaya daya ko da abin ya kai guda goma amma in ka tattare zai koma akan ma'ana kwaya daya shine zalunci addinin musulunci yana da tsari yana da adalci tsarin sa da adalcin sa ne yasa hatta wanda baya cikin addinin sai addinin ya hana a zalunce shi adalci din nan da shi ne sama ta tsaya da shi ne kasa ta tsaya bata taba girgiza ba kasa sama ko bata taba kecewa ba da wannan adalcin ne ake yin ruwan sama da wannan adalcin ne kaga al'umma suna rayuwa da babu adalci to da al'umma ba za ta rayu ba duk lokacin da aka tsinci kai cikin zalunci da rashin tausayi da rashin imani to babu abin da zai karu sai barna da fasadi a bayan kasa dan haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana idan mutum ya zalunci hatta wanda ba musulmi ba idan yayi addu'a babu wani ijabi da zai kanki addu'ar da ubangiji subhanahu wataala ma'ana Allah zai karba mishi hadisi ya tabbata a cikin sahihul bukhari da sahihi muslim
da sunan Tirmidhi da Nasa'i a cikin sunan al-Kubra nasa, Ibn Hibban a cikin sahihinsa, Ibn Majah a sunan nasa, Bagawi a sharhu sunna, Baihaqi a cikin sunan al-Kubra, Mizzi a Tuhfatul Asharaf, hadisin Abdullahi bin Qais Abi Musa al-Ash'ari, Allah ya kara masa yadda. Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalimi hatta idza akazahu lam yuflitku, hakika Allah la yumli lidh-dhalim, yana jinkirtawa az-zalimi, ya jinkirta mishi har tsawon wani lokaci, ya dinga zalici, ya yi duk abin da yake so yayi, ya bashi lafiya, ya bashi dama, ya bashi imkani na duk abin da yake so zai iya yi, ya taka wanda yake so ya taka, ya yi duk abin da yake so yayi, sai ya ce hatta idza akazahu, har sa'ad da lokacin da Allah in ya damke shi ya rike shi, lam yuflituhu, mutum ba zai iya kwacewa ba. A ƙarshen hadisin sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karanta wannan aya. Wannan aya tana da ban tsoro gare ni, gare ka, gare ku, gare mu gaba daya. Thumma qara'a, manzon Allah ya karanta wa kadhalika hakazu rabbuka idza akada al-qura wa hiya zalima inna akadahu alimun shadid inna fi dhalika la'ayatan liman kafa adhab al-akhirah dhalika yawmun majmu'un lahun nas wa dhalika yawmun mashhud wa ma nu'akkiruhu illa li'ajalin ma'dud yawma ya'ti la takallamu nafsun illa bi'iznihi faminhum shaqiyyun wa sa'id fa'amma alladhina shaqu ففي النار لهم فيها زفير وشهيق خالدين فيها ما دامت السماوات والارض الا ما شاء ربك فعال لما يريد واما الذين سئلوا او سئلوا في روايه ففي الجنه خالدين فيها ما دامت السماوات والارض عطاء غير مجزوز الله يتي وكذلك kamar haka ne yadda Allah zai ba azzalimi dama yayi ta zalici, Allah ya kuma bashi dama, ya bashi fursa, ya bashi imkani da abin da yake so zai yi. Amma kadalika kamar haka ne in Allah ya bashi karshen rayuwarsa, akazu rabbika, haka kama ubangijinka yake, idza akada alqura, in ya damki gari, in ya damki alqarya, in ya damki wanda ya damka wa hiya zalima, wanda ya rika din wawul halici, alhalin kasance wata tana mai zalici, ta yi zalici, ta yi duk kanan toye haƙƙin dan adam, kowane irin abu ta yi, in Allah ya rike shi, idza akada alqura, in ya rike shi, to inna akazahu, kaga kama ubangiji alimun sharif, yana da radadi, yana da zugi, yana da zafin da ba mu iya jurewa. Sai Allah ya ce inna fi zalika, a cikin wancan magana ta Allah yana damka alƙarya ko azzalimi, ya bar shi in ya gama zalici ya rike shi, la'ayata, akwai abin izina, la'ayata, akwai abin duba, akwai abin da ya kamata ka kalla, liman kafa azabal akhira, ga wanda yake jin tsoron azabal lahira da ba ta da ranar da za a daina yinta, zalikal mazkuru min alwa'id, wancan abin da aka gaya maka na narkon azaba, yawmun, akwai wani ne da zai zo, majmu'un lahun nas, ran da za a tattara mutane gaba daya kowa, wadhalika yawmun mashhur, wannan shine yinin halarta, a wannan rana ba dama wani ya tura wakili saboda yanayin aiki, kowa sai ya je, babu wanda uzuri ya mishi magana ya ce bari ya tura wani wakilin sa ko mataimakin sa ko kwamishinan sa, kowa zai je ranar, zalika yawmun mashhud, rana halarta ce, kowa sai ya zo gurin. Allah ya ce wa ma nu'akkiruhu, ba komai ne yasa muke jinkirtawa azzalimi, bai yi ta yadda yake so, kaga kamar ba abin da ko ciwon kai baya yi, illa li yawmin ma'dud, mun kyale shi za mu tamke shi a wani yini da yake da iyaka, wata rana da take da lokacin da in ya zo zalincin ya gane, yawma ya'ti, wace rana ce kamar ka tambayi Ubangiji sai Allah ya baka amsa ta, sai ce yawma ya'ti, ranar da za ta zo ta alkiyama, ranar da gasu
idan alkiyama ta tsaya in kowa ya mutu la takallamu nafsun ba wata rai ba ahalinci wata rai wata mace ba ta yi nakudar dan da ta haifa da yake sai magana a gaban ubangiji ba a wannan rana la takallamu nafsun ba wata rai shi yasa Allah ya kauta bisikitin da kira bai ce la takallamu nafsu ba sai ya ce la takallamu nafsun da ni da kai da kowa ya shiga ciki ba wanda yake sai magana illa bi iznihi sai da iznin ubangiji sai Allah ya so wani gurin Allah ya ce la takallamuna illa man azina lahu arrahmanu wa qala sawaba ba wanda zai magana sai wanda Allah ya yi magana kuma in ya tashi wa qala sawaba zai fada abin da yake daidai a wani gurin Allah ya ce wa kashatil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa a ranar alkiyama kashatil aswat sautuka sun yi tsit kowa ya yi shiru ba wanda yake magana saboda girman ubangiji la tasma'u ba za ka ji komai ba illa hamsa sai hamsa hamsa shine kamar a dauko gawa ana tafiya wannan da za ka ji da sawun takalma shine hamsa to ranar kiyama babu abin da za ka ji ba wanda yake sai magana komai matsayinsa eh wane ne to eh wane wane ai lokacin ba wane bane ba domin idza waqa'atil waqi'a laysa li waqa'atiha kaziba sai ce kafidatun mai kaskantar da darajar wanda kuke gani babba ne a duniya rafi'a mai daga darajar wanda a duniya kuna ganin ba kowa bane ba to wannan shine yin alkiyama ba za ka ji komai ba illa hamsa sai sahun takalmi sai kara na me na harko tafiya kawai faminhum Allah ya ce daga cikin su shaqiyun wa sa'idun akwai matsiyaci akwai mai arziki mutare biyu ne akwai shaqiyun sai Allah ya fara da me shaqawa matsiyata su Allah ya fara da su me yasa sai ya ce fa alhamaha fujuraha dai an nuna mutanen banza sun fi yawa a kowane lokaci sai Allah ya fara da su sai ya ce fa alhamaha sai aka kimsawa ran fujuraha fajircinta wa akara takawa sai aka ce wa takawaha a ƙarshe dan annama na kirki ɗan kaɗan ne da'ima kowane lokaci mutanen kirki ɗan kaɗan ne na banza sun fi yawa to shi yasa da na banzan Allah ya fara ma'ana sai ya ce fa minhu shaqiyun daga cikinsu akwai shaqiyi marashin arziki dan wuta mara alheri wa sa'id akwai mara wuta Allahumma ij'alna minhu akwai wanda suka rabu wuta sai Allah ya ce fa ammal ladina shaqu amma wanda suka tsiyace suka yi zalunci babu imani babu tausayi fa bin nari ba fa jarida aka rubuta ba qur'ani ne duk sabani daga gwamnatin Najeriya tana da shi a addini kowa kai ki karanta wannan ayar kowanne dan kungiya kowanne dan bangare ya yi da wannan ayar duk sabanin su anan gurin kansu dai saboda qur'ani ne ya faɗa abin ba sabani bane ba aya ce eh wanda za a ce muta mala ba tana iya yiwa ta bada ma'ana kaza qadi isruti dilala ta nuna mutum tukin nayi yana wuta lahum fiha a cikin wutan nan zaka ji zafirun suna karaji wa shahid suna ihu na dabbobi ihu shahid shine kukan jaki yadda jakuna suke kuka haka a cikin wutan ba abinda zaka ji sai karaji da kukan jakuna a cikin wutan Allah ya ce karka ce akwai 1980 kaza ko 20 kaza ko 20 an kaza za su fita sai Allah ya ce kalidi ne fiha za su dawoma a cikin wannan wutan suwa wa'inda suka yi zalincin can ko suwa yi kalidi ne fiha za su dawoma a cikin wutan madamati samawatu matukar sama tana nan wal ardu matukar kasa tana nan kuma kaka dauka wannan sama da wannan kasa ce a yawma tubaddalu al-ardu ghayru al-ardu wa samawati matawiyatu bi yamini rana ba wannan kasa da kasani bace ba sama bace ba Allah ya ce tubaddalu al-ardu kasa za a caccanza ta wa samawati da sama matawiyatu Allah ya dannade ta kamar yadda ka san ana nannade ta bar ba to a wannan ranar madamati samawati matukar za ka kalli sama kaga akwai sama akwai kasa to matukar yan wuta suna wuta ba za su fita ba in dai akwai sama in dai akwai kasa to za su dawoma ba za su taba fita daga me daga cikin wannan azaba ba haka Allah ya ce madamatu sabawatul ardu illa ma sha'a rabbuka sai abinda ubangiji ka yi so to ba wanda ya so ya ce ga mashi arda Allah yake dubi anan iya yadda ya so to yaushe zai so oho ai ba wanda zai aminta ya zauna a cikin azaba Allah ko ta sati ne ce ba wanda zai aminta da wannan sai ce fa'alul lima yuri Allah mai aikata abin da ya yi nufi ne mai aikata abin da ya so ne sai kuma bangaren yan aljanna Allahumma ij'alna minhu
sai Allah ya ce wa amman lazina su'idu aw sa'idu wadanda suka rabauta wadanda suka samu rabauta da shiga aljanna Allahumma nas'aluka aljanna tabaqqa ilaha min qawli wa amali wa na'udhu bika min an-nar tabaqqa ilaha min qawli wa amali Allah ya ce amman lazina su'idu wadanda suka rabauta suka samu shiga aljanna fa fil janna suna cikin aljanna khalidina fiha za su dauka a cikin aljannan nan su zauna babu futa babu ranar futa illa ma sha Allah ko sai abinda ubangiji ya so domin idan ka fassara ma sha Allah ka ce kace akwai lokacin da ɗan mutan nan suka fito to nan ma akwai lokacin da ɗan aljanna za su fito saboda kirke ne sai yace ata'an can da yace fa halil ba'idi yurid Allah yayi fada ne din yo nuna girman sa mai aikata abinda ya so ne in akwai wanda ya sai hana anan ko tun da kyauta ce sai yace ata'an kyauta ce daga ubangiji ghayra majzuzin ba ghayra maqtu'in ba mai yankewa ba baya kake kyautan ba dan adam ne zai iya ma kyauta ta yake ne yana gwamna zai iya yanka maka albashi dubu kaza amma kila idan ya gama gwamnan nasa ba zai iya maka wannan abun ba kaga maqtu'i ne kake da gira da lokaci in yana ciya ma sai ce ku ne yan goma ku ne yan ashirin kuma ku yan dari ne akwai lokacin da za a ciya ma din bashi bane ba to lokacin nan ba yan goma ko dan daya ne ba dan ba zai iya bashi ba to shine majzu'i maqtu'i yankake amma na Allah fa za a ba an gaira majzu'i kyauta ce da zai baka ba yankake ba Allah ba zai yanke ta ba kowane lokaci Allah zai dinga baka ita to haka kyauta ubangiji take to babu mai hankali da tunanin da zai karanta wannan ayar indai ba lokacin da yake karanta ta haka sai na can bangaren neman abinci ba indai zai zo na ita dabburi tunani Allah ne bai fada ba ta suniya bace ba an tabbata jarida bane a alqur'ani ne idan kai je wajen malami dan shi'a haka zai karanta ma in kai je wajen malami dan dalika haka zai karanta ma in kai je wajen dan izana haka zai karanta ma in kai je wajen ahli sunna haka zai karanta ma in ka je wani ko ma wanda mutum ne indai alqur'anin nan zai dauka haka zai karanta yadda kowa ya fassara ko mai karin bayani da zai sai dai ya fassara ta haka sannan ya kara bayani to ashe wannan ba na wani bangare bane ba larkaci a ci suwa ne ko kuma wani ya ce da kashi dai zuciya ka tace to ko mai ai rama Allah Allah ba ruwan sa da duba kai ne wani ko kai ne dan wani a shi yasa yace lam yalid Allah bai haifa ba balantana ka hauri ka hauri ƴaƴansa ku samu dangantaka ta surkuta walam yulad ba a haife shi ba balantana ka samu kamun tsani da iyayensa walam yakul lahu kufuwan Allah ba shi da kimi tamka misali daidai balantana kai kamun kafa da wannan abokin na Allah ta'ala lahu an zalika kuluwan kabira Allah ba shi da duk waɗannan to in ko babu dangin Allah babu ya uwan Allah to kai ka san Allah ba zai dagawa kowane mutum ba idan akwai wanda Allah zai dagawa annabi Nuhu annabin Allah ne amma matarsa tana cikin wuta haka Allah ya faɗa Fir'auna cikakken kafiri ne matsiyaci number 1 har yanzu ai nabiyin sa ba yana wuta matarsa tana aljanna annabi Nuhu annabin Allah ne yana aljanna matarsa tana cikin me tana cikin wuta wannan shine abin da ake kira mai zalunci wannan zaluncin haramun ne aikata shi dukkanin matsayi da girma da Allah zai baka da can ba kai bane ba akwai wanda shine da agun to wannan zaluncin da yayi yanzu ya tafi kila ko a matarsa ba a yi ko kuma a alheri to duk alherin da yayi ya tafi yanzu wani ne shi yasa Laraba suka ce laudawama li ghayrika ma wasala ilayka da mulki da matsayi da kudi da isa da bunƙasa da taka kowa laudawa wa ligairika da ya dawoma ga waninka to ai kai ma ma wasala ilayka ba zai zo gare ka ba ai rashin dawoma sa ga wani shi yasa mai kai ya zo gurinka to yadda ya tafi wajen wani duk sarsa da mulki a kai ma ba zai iya tafiya ya barka to lokacin da kake da dama din nan gabanin ka zo kana da dama aikata alheri to ai yanzu tai mu ta kare mun gama to shikenan a wajen Allah ba mu gama ba abinda kuka yana nan a rubuce duk abinda kuka yi Allah ya rubuta wal amru yawma izin lillahi la li ghayri Allah shi kadai zai hukunci akan wannan to zaluncin nan saboda Allah ya aje shi a matsayin ma'auni sai Allah ya faɗa a cikin hadisin hadisin Qudus wanda Imam Muslim ya rawaito haka yazo a cikin hadisin Nabawi al-Musnad Imam Ahmad ibn Hanbal
manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace inni haramtu zulma, shi Allah shine ya halice mu, to shi kansa ya haramta kansa zalunci, sai yace kuma na sanya zalincin haramun ne tsakanin ku, kafu zalunci, dan haka Allah ka raba mu da zalunci, Allah ka kare mu da gauran zalunci, duk abin da zai zama shine daidai da abin da Allah yake so, Allah ya taimake mu mu yi shi. Duk abin da zaka samu da kudi ko mulki, wallahi summa tallahi zaka tafi zaka bar shi, wallahi summa tallahi zaka mutu, zaka bar wannan abu kuma za ka tambaye ka abin da kai, dan haka ya kamata mai adalci ko a office kake ko malam makaranta ne ko waye kai, kai adalci iya abin da aka baka na amana. Allah ya taimake mu akan gaskiya, wannan muka bada madadi, Allah ya mu nada, wannan muka kuskure, Allah ya gafarta mana, Allah ya gafarta iyayen mu, Allah ya gafarta malaman, Allah ba mu lafiya da zama lafiya, subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk, assalamu alaikum wa rahmatullah.